To fa da dumi-duminta a halin yanzu ita ma tsohon ministan jin kai a Najeriya ana dab da yanke mata hukunci sakamakon an hango ta a ƙasar Egypt tana ci gaba da karɓar magunguna, domin haka kotu ta ɗaga shari'a ta zuwa wani lokaci dai zuwa ko kusan sai ta kai dai kusan wata 2 kafin a iya dawo da ita ta ci gaba da tana ci gaba dai da karɓar magani kafin a dawo da ita gida Najeriya a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Wanda ba sani ba, wannan ita ce Sadiya Umar Faruk, wacce ministan jin kai ce a Najeriya, sannan kuma gwamnatin Najeriya ta zarge ta da karkatar da kuɗaɗen gwamnati, sannan kuma da wasu dai almundana. Ana dai zarginta da wasu abubuwa da yawa wanda gwamnatin Najeriya, hukumomi a Najeriya suka fito suka bayyana cewa aka kafe ta a matsayin wanted, duk inda aka ganta za a iya kama ta. To a halin yanzu an hange ta a ƙasar Egypt tana karɓar magani, wanda kotu ta bayyana cewa za a ci gaba da sauraron ƙarar nata da kuma domin a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata zuwa nan da wani lokaci kaɗan ba da yawa ba, sakamakon a halin yanzu a ƙasar Egypt tana karɓar magani ne, to har sai lokacin da ta gama karɓar maganin sannan kuma za a zo a yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata, kamar yadda aka yi wa tsohon ministan lantarki a Najeriya Mamman Sale, wanda aka yanke wa shekara 75 a gidan yari. Kai Allah ka sa mu dace. To jama'a, me za ku ce dangane da